A cikin wani lamari da ya faru a cikin wani yanki na jamhuriyar Niger, wanda hukumomin tsaro sun bayyana da cewa an yi wani musanyen wuta tsakanin hukumomin tsaro da jami'an tsaro a cikin wannan yanki, wanda ya yi sanadiyar kashe mutane da dama, inda wasu kuma sun raunata a cikin wannan lamari. Wannan lamari dai ya faru ne a cikin wani yanki na yammacin ƙasar jamhuriyar Niger, kamar yadda hukumomin tsaro suka bayyana da cewa inda wannan musayyan wuta da aka yi tsakanin 'yan bindiga da hukumomin tsaro na wannan yanki, inda ya yi sanadiyar kashe akalla mutum 30, inda kuma akalla mutum 50 ne suka raunata a cikin wannan lamari. Wasu ɗalibai da 'yan bindiga suka kama a cikin wani yanki na ƙasar Nigéria, inda a yau ne muka samu labarin cewa inda hukumomin tsaro sun yi nasarar kwato wannan ɗaliban makaranta da aka yi garkuwa da su a cikin wani yanki na birnin Kebbi a ƙasar Nigéria. Duka ana muka kawo ƙarshen wannan labari na yau da muke dauke da shi a yau. Masu bibiyan mu da sauraron mu, kar ku manta dai da ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alamar ƙararrawa, sai da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su akai-akai. Muna godiya matuƙa bisa bibiyar da kuke yi muna har kullum.